Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da ziyarta channel in Zainul Abidin. Idan yau ne farkon shiganka cikin channel in Zainul Abidin, kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana alamar liking. Da zaran bidiyo ya zo ya ringa shigowa gare ka, to Allah ubangiji ya taimake mu. Abinda za ka yi anan shine bayani ne muka kawo muku akan Mtfe. Wannan application din a yanzu dai duniya online marketing gaskiya babu wani application din da ya kai shi wato ainihin samun alkhairi a ciki. Wannan application na Mtfe ana samun alkhairi sosai a ciki, musamman waɗanda suke da mutane waɗanda za su tallata musu application su zo su saka kuɗin su a ciki. Wato za ka ringa samun commission ne daga kamfanin Mtfe. Za su ringa baka daloli bayan kuɗin da ka saka kake trading. Misali yanzu idan ka saka dala 510 duk rana kana iya samun dala goma duk rana kana dala goma. Nawa ne dala goma? Bari mu lissafa. Yanzu misali a ce dala tana 750 ne sau goma, kana da 7,500. Kana da 7,500, to 7,500 sai kai sau goma, sau biyar dai, at least 5 days ba, kana da nawa? 37,500. To a ce duk kwana biyar kana da haka, wata ɗaya nawa kake da shi? To kun ga abu ne na yi gaskiya. Misali kuma in ka ce in ka saka dala 210 za ka ke samun $5. To $5 nawa take? Ga ta nan 3,750. In kai sau biyar nawa kake da shi? Kana da naira nawa? Kaga duk kwana biyar kana da naira 18,750. To kun gani wannan fa lissafin sati ne. In wata ne kuma nawa ne? In wata ne kuma nawa ne? At least misali 30, kana da nawa? Kun ga kuna da kusan 112,500 ko? To kun gani, to ya danganta da yanayin wanda mutum zai investing in kudinsa. To baya ga haka kuma application Mtfe ya zo da wani tsari na referral. An gane? Kusan company shi duk wanda ya kawo wani a kamfanin, to kamfani ita ba ta duba wannan mutane suka kawo. Kai da ka kawo, kai za a ringa ba wa alfanu sosai da sosai. Misali kamfani Mtfe tana ba da dala 100 idan ta samu downline a kasanka. Misali kamar ni ina da downline, in aka samu mutum 30 a kasana, kamfani Mtfe za ta ban dala 100 kuma ta bani saboda mai label ina yayi gaba. Ina da mutane a kasana da yawa, to da yake network ne ma bai ba da dama an ga mutanen da suke label ina ba. An gane? Network bai ba da dama ba saboda mai akwai wani abun da ake kira promo code. Gashi nan wannan promo code din idan kai register yanzu za su baka naka. Idan ka dauki wannan promo code din ka gayyaci wani da shi yayi register ya sa kuɗi yayi trading, za ka ringa samun kuɗi. Amma in ya sa kuɗi bai trading ba, kai ba za ka samu komi a ciki ba, saboda wannan business ne, ba wai abun wasa bane. An gane? Misali yanzu idan ka samu mutum 30 active traders so gina maka team, misali suka sa kuɗi suke trading, ko da ma minimum kuɗi kaɗan suka saka a ciki suke trading, za ka ringa samun commission ɗinka, za ka ringa samun commission suna taruwa a nan wuri. An gane? Kuma ga inda za ka yi transfer ɗin su zo su haɗu a cikin balance ɗinka, total balance ɗinka. An gane? To in an samu mutum 30 kamfanin Mtfe za ta baka dala 100. An gane? Kamar misali nan. Yawwa, to misali yanzu gashi nan Mtfe nan ta ce maka the team active traders users mutum 30 kenan. Ka gane? Gashi nan nan Mtfe group za su baka dala 100 idan ka samu nawa? Active traders mutum 30. Idan ka samu active traders mutum 50, Mtfe za ta ƙara maka dala nawa? Dala 200. Idan ka samu active traders mutum 70, Mtfe za ta baka nawa? Dala 300. To kaga misali kana da mutum 30 ka ƙara mutum 20, 50 ka ƙara wasu 20, 70, duk wannan kuɗin za ka same shi dala nawa? Dala 600. Dala 600 kuɗin mu na Najeriya nawa ne? Dala 600 nawa ne? Yanzu in ka zo nan ka lissafa, misali at least ka zo ka haka ka ce 750 sau 600 nawa kake da shi? Kun gani? 450. To wannan kamfanin Mtfe ne za ta baka shi kyauta. Sannan ka samu mutum 100 kuma za ta baka kuɗin da za ka buɗe office a jihar da kake. To mu dai already mun wuce wannan wuri, inda already yanzu haka muna da office namu
Gombe State. An gane? Sannan idan yau ne kuma farkon shiganka cikin channel din, kake so kai register, to ga inda zaka samu wato ainihin information din mu na YouTube din mu. Misali inda zaka samu information din mu, inda zaka bi ka je kai register complete, misali nan wurin da ka shiga.